suka ce ya kai Nuhu ka jadalta da wallahi kana gaddama da su da mu kai jayayya kana ta jayayya mun fadi wanka fadi wa mun fadi wa fa aksarta jidalana kana ta mana yawa yawan jayayya da wani gaddama to shikenan fatina bima ta iduna in kunta min sadiqi abinda kake cewa ya same mun nan azaban nan da Allah bari ya zo eh bari ya azaban nan eh lokacin da yake ta ba su raddi sun fadi kaza ya fadi kaza shikenan to shikenan kalulahu faliyati bil azabi kawai yanzu ba abinda muke jira azaban da kace zai zo nan bari ya zo amma Allah ya gaya masa wala tu'adibni bil ladzina zalamu kada annabi Nuhu kayi wasa kayi mini magana cikin zancen waɗanda suke azzalimai suka kafurce waɗanda suka kafurce kaga Allah ya riga bashi wone ya masa kashedi kar kayi wasa kace zaka mini magana zaka roke ni game da waɗanda wasu da suka kafurce innahum mughraqun suma kasani suma sun hallaka sun nutse cikin ruwa suma sun hallaka shikenan annabi Nuhu ba yana cikin aikin jirgi ba Isna'il fulka shikenan annabi Nuhu ya shiga aikin kera jirgin ruwa wa kullama marra alayhi malamu min qawmi duk sanda jama'a daga cikin mutanen manyan yan garin kowa ya wuce sai annabiyullahi sara najaran annabin Allah ne yanzu kuma ya zama kafinta Nuhu kada kake annabin Allah yanzu kuma sirta najaran ka kuma zama kafinta yace ba laifi in taskaru minna shakiyancin da kuke mini ga in taskaru minna in dai yau kuke mana shakiyanci fa inna nasharu minkum kama taskaru mu ma mun rama mun muku shakiyanci kama yanda kuke mana yau lokaci ya kai na haba fasaufa da sannu ba da jima ba saurin me kuke fasaufa za sannu ta'lamuna man yatihi azabun yughzihi kun gani kun gane daga cikinmu waye azaban Allah za ta zo masa wanda za ta walakantar da shi azabun yughzihi azaban da wai walakanta shi azaban da zai bakanta mishi rai azaban da zai dame shi wane ne zai samu wannan azaba da sannu kun gani waye kullu alaihi azabu wanda kuma azabun muqimun azaba wanda bai karewa ya hillu alaihi zai diro masa zai sauko masa kun gani Allah madaukakin sarki yace hatta iza jaa amruna haka suke hade zuwa lokacin da mun ka tabbatar da hallaka an ce Nuhu ya gaya musu ya za a yi su hallaka inda suke gaba su kusa da teku ya za a yi ruwa ya ci su hadari ma da kyar ake rukun ruwa hadari ya zo ya ce ku dai ku yi hankali hatta iza jaa amruna har lokacin da umurnin Allah ya zo musu wa farat tanu wuri ne mai dan tudu haka wai wani ya zo ya tsaya an ce ubatarsa ce yana tsaye tana tuyan masa gindin tanda sai ya dauki sanda ya ce kaji ƙaryar ni wai kaman nan haka dan tudun ga wai ruwa zai bulbulo ya ci mu dukan ga da ya taba tana gefe she ruwa na bulbulowa sai ta ga ruwan nan yana zuwa har ya ja tana jan wuta da sai ta ga dai ruwan da inda yake zuwa kai sai aka ga abin ga inda yake kai abin nan fa yana da ban tsoro ruwan na yawa sai ga ruwa kuma daga sama sama ruwa kasa ruwa ai wa kulna anan ne muka ce ihmil fiha min kulli zawjayn isna kai Nuhu
duk jama'anka mutun 80 nan an ce maza 80 nan da maza da mata su ne 80 nan wasu ka ce a maza 80 mata 80 kowa da matarsa yaran sa uku Sam Ham Yafus su uku nan kowa da matan shi diyan sa ne suke cikin jirgi an ce kuma kowanne na da da matan sa biyu Allah madaukakin sarki ya ce amil fi amin kulli zaujaini sunai kowani dangi biyu ka cire mutum biyu cikin su kowani dabba an yi abin nan hawa uku hawan da ke kasa namun daji wuhush hawan da ke bi shine ganayi nama dabbobi iri na gida wanda ke sama Nuhu da mutanen sa waɗanda suka yi imani shikenan kowa ya shiga jirgi sauran jaki jaki shiga jaki na baya jaki shiga jaki ya kasa da Nuhu yayi fushi yace kai la'anatullahi udkhul kai wannan tsinan ne shiga sannan jaki ya shiga can annabi Nuhu na yawo yaga abubuwan da aka kwasa ciki she yaga iblis ce kai iblis ya aka ka shiga cikin jirgi na yace kai ka sa ni ni na sa yace lokacin da jaki zai shiga ni na rike bundin shi yana faman shiga ina jan shi na makale mu shiga tare ya kasa she kai ka ce kai tsinannen Allah ba kuma wani la'anatullahi banda ni ka ce kai tsinanne shiga she muka shiga tare ana cikin jirgi akwai wasu labarai masu maluma sun ce isra'iliyat ne amma yana da wani abin da ya kama da gaskiya ma'anar isra'iliyat ta ri labaran mutanen banu isra'ila wani tatsoniya tatsoniya haka fictions a turanci shikenan sai wuri ya dame da kashi ga ban gida ana ta ban gida ana ta ban daban bayan gari ciki wuri ya lalace sai Nuhu ya kai kara Allah ya ce je ka kama bundin giwa ka girgiza da ya girgiza bundin giwa sai wasu kwayaye guda biyu suka fado sai ga alade mace da namiji aladu biyu mace da namiji shikenan sai suna bi suna lashe suna cinye raus ban gidan da aka yi ciki suka cinye duka kaf dalilin wannan abin kuma sai bera kuma ya bayyana bera na fitina yana ta gurgura igiyan da aka daddaure abubuwa na jirgin bera na gurgura yana gurguran tabun kai Nuhu yace kai ya ubangiji wallahi tallahi ga matsala bera ya yace to je ka kama tsakanin goshin zaki ka buga da ya buga sai zaki ya atishawa sai abubuwa biyu suka fado kyanwa mace da namiji nan ne su ma suka samu tsira da fitinan bera ana cikin haka annabi Nuhu ya gaya musu kar kowa ya kusa da matan shi saboda kar a zo a yi haihuwa a cika jirgin ya zama ya kuntata aka ji shikenan ana nan a shekare ya kasa hankuri sai kare sai shi ya je farma matarsa a she kyanwa ta gani ba wanda ya ganshi sai kyanwa sai kyanwa ta shego ta ce nu ka gani fa wallahi kare na ne yana harka da matarsa ko she roki Allah Allah na roke ka ka sa in suna yi in gani shikenan wasu ka ce a da aka zo shekare yayi gaddama she shi kyanwa yace Allah na roke ka ka sa in yana yi
kamin in je in kirawo annabin Allah, annabin Allah yazo ya iske shi yana yi. Shikenan da yake yi kyanwa ya gani ya sheka sun zo da annabin Allah sai iske kare na ciki, sai su aka ce wai dalilin haka yasa kare in yana yi sai ya makale da kyar ake fita. Shi kuma kare da yace oh ni kikai ma munafunci, to Allah kai ma na ni ma na roki Allah kima in lokacin da zaki irin wannan abin kima Allah ya kunyata ki. Suka ce wai dalilin haka yasa kyanwa duk sanda ake barbara to duk anguwan shi kowa ya ji ya san ga abin da kyanwa ke ciki. To nan akwai wani karatu, in dai ko lalle dabba kare da dabba kyanwa sun san Allah na an san addu'a suka roki Allah har Allah ya karbi addu'an su, ashe kuwa mu ne muka faccancanta da mu tabbatar kaman Allah na an san addu'a mu mu roke shi kuma bukatun mu yayya ba haka bane? To alhamdulillah mu kwana daga nan Allah kai mu gobe sai mu ci gaba da karatu.